السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنا وقوافاتا الكيري الله يسامو داشي تو جماعة بايو موتون ساتي بي لما كتفينا إزا سو إن شاء الله من داو يو لحدي كما زامو تبور أورا موتو إزا سو كشينا سبعين دي بلد إن شاء الله سنن غا إن داو دودن وانا إتاتي بوستا تا سيزن سبون ودزاسي سيا دو مصرق سيروا سنة أوكا إزا سو سنة تورا موتاني إتاتي كما لا سيسي كما يندو كسابا mun sabunta ta kamar yadda ku gani ita ce ta season 7 wanda duk wannan darodin ya kamata ya mallake ta domin a tuttura mutane shirin izzasu muna roƙon ku da ku bi doka a zona lafiya izzasu kuma kashi na 75 yau insha Allah a tashar mutabako TV za mu ci gaba da kawo shi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu nagode Salamu alaikum. Izzasu kashi na 75 a tashar mu ta Bakur TV. Ire kenan ke kadai a gidan matawalle. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sana Hajji Asara daga Bakin Kasai. Ina al'umma mu masu bibiya tashar mu na Bakur TV. Yau in Allah ya yarda karfe 8 na dare za mu sako muku Izzasu na 75. Kada ku bari a baku labarin masoya. Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Karima. A cikin shirin nan namu wato Izzasu. To fa masoya, yau Izzasu kashi 75. Za mu dora shi da misalin karfe 8 na dare a Bakwari TV. Sai dai kun gani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ce Hajjiya Issa. Yau Lahadi da misalin karfe 8 na dare za mu kawo muku ci gaban Izzasu kashi na 75. Salamu alaikum masoya maza da mata da ke fadin duniya muna kara tunatar da ku cewa yau ne fa Lahadi za mu kawo muku shirin Izzasu episode na 75 saboda haka kar ku sake a baku labari ku tara ku saurara ku jira da mu za ku tarka turkan da yake tafiya a episode na 75 Izzasu kuma ku ci gaba da subscribe din Bakwari TV domin samun ci gaban shirin Izzasu ni ne naku Jibrin cikin shirin Izzasu Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Karima. A cikin shirin nan namu wato Izzasu. To fa masoya, yau Izzasu kashi 75. Za mu dora shi da misalin karfe 8 na dare a Bakwari TV. Sai dai kun gani. Salamu alaikum. Izzasu kashi na 75 a tashar mu ta Bakwari TV. Ire kenan ke kadai a gidan matawalle. Salamu alaikum masoya maza da mata da ke fadin duniya muna kara tunatar da ku cewa yau ne fa Lahadi za mu kawo muku shirin Izzasu episode na 75 saboda haka kar ku sake a baku labari ku tara ku saurara ku jira da mu za ku tarka turkan da yake tafiya a episode na 75 Izzasu kuma ku ci gaba da subscribe din Bakwari TV domin samun ci gaban shirin Izzasu ni ne naku Jibrin cikin shirin Izzasu